ko ka san mutum na wani ba sa bukatan ka kasance a rai ko a raye? Ka san wannan rayuwa is somehow funny. Wani lokaci ba ka je gidan wani ka roka ba, baka ci daga wurin wani ba, baka ce ma wai ne kaza ba, baka dauki abun wani ba. God is just prospering you jeje. Allah yana sa maka albarka. Wani ganin ka haka kawai kana ci gaba yana kishin ka. Just like that. Baka je ka roke shi ba. A'a, ba domin ya ga yadda kake walwala, ya ga yadda ababai suna ci gaba rayuwanka, shikenan ya zama competition a wurin shi. And is angry, keeping malice. Yana gaba da kai babu dalili. Amma duk da haka Ubangiji Allah yana tsaron mu daga irin wayannan al'amura. Wannan na bayyana mana manyan al'ajibai na Ubangiji Allah da suke zowa a gare mu a kulle yomi. Sa'ad da muna ba da shaidar godiya, muna nuna godiya ga Allah, muna shaida tanadin Allah zuwa gare mu. Ci da sha Allah yana biya mana bukata. Sawa tufafi a jikuna Allah yana biya mana bukata. Zarfuka da muka samu na yin abin da muke yi abu ne da ya kamata mu nuna godiya ga Allah. Whatever opportunity da ka samu a rayuwa